Masu kallon mu barkam da warhaka, barkam da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin tafiya mabudin ilimi na sashen Hausa na gidan rediyon kasar Sin. Kamar a koda yaushe suna na Fa'iza Muhammad Mustapha. Kamar yadda a koda yaushe nake nuna muku yadda rayuwa take da sauki a kasar Sin, yau an gwada mini wani abu da nake so in nuna muku. Akwai wani shayin da nake son sha, amma matsalar idan na je shagon kullum nakan ɓata lokaci sama da minti 30 ina jira saboda suna da kwastomomi da yawa. To yanzu haka an koya min yadda zan yi oda da wayata. Bari in nuna muku. Da farko za a shiga wannan manhaja ta WeChat, sai a nemi wannan sunan shagon kenan. Ga lamba ta saboda ina da rajista dama. Wannan shine a shiga kanti a ɗauka, wannan kuma wanda za ka yi oda zuwa gida. Zan je kanti in ɗauka saboda motsa jiki. To a nan kuma sai a zaɓi irin shayin da ake so ko kuma lemon da ake so. Akwai lemo da dama, ni dai na fi son wani shayi da ke da wasu 'ya'ya a ciki, ana cewa jinju naicha. Shikenan, to gashi nan na shiga. A nan sai in zaɓi abin da nake so. Ni ina son mai zafi sosai, wannan shine zafi, na zaɓi mai zafi sosai. Wannan kankara ce ba na bukata. Nan kuma siga ne, wanda babu siga sosai, wannan babu siga, wannan kuma a ƙara siga. Bari in bar shi a wannan less sugar. Wannan kuma yana nufin irin nasu wanda suka saba yi, da haka zan zaɓi wannan, kuma zan zaɓi straw. Shikenan, yanzu sai biya. To gashi nan dai na gama, gashi an ce akwai kofuna 6 a gabana, sannan kuma saura ya rage minti 6 a gama nawa shayin, ga kuma lambata. Da haka yanzu za mu tafi. Gani nan na shigo babban kantin da wannan shagon shayi yake ciki, amma har yanzu da sauran lokaci. Watakila zan je in ɗanyi yawace na, sannan da in ɗauki shayi na ma su ci ina da sauran lokaci, amma gashi har an turo min da sako cewa an riga an gama. Ba'ar yao da ba gashi nan na gama. Wannan shagon gaskiya ya shahara sosai, mutane da dama suna son sayen shayi, don haka a duk lokacin da na zo, a da ban san akwai wannan hanya ba, sai na ɓata lokaci ina jira. Duk da dai ina so haka nake haƙura in jira, amma yanzu tunda na samu sabuwar hanya ba buƙatar jira. Zan so in ji ra'ayinku game da irin wannan sauƙi da kullum nake ganowa a nan ƙasar Sin. Sai na ji daga gare ku kamar kullum. Bye.